Rabbi Allah jikan Malam Ali mai sharifi ya jarumi a fagen begen manzo da zara sidiya. Rabbi Allah jikan Malam Ali mai sharifi ya jarumi a fagen begen manzo da zara sidiya. Bismillah ya Allah mai iko, duk abin da zan yi kai na saka farko. Kama nan mun taho da ɗan koko, kai ruwan rahama ga Ali Gwarzo mai sharifiya. Ya ilahi kaninka salatinka, agun nabiyul huda mai ƙaunarka, alihi na saka da sahabbanka, har da ma masu dukkan ƙaunarka mai sharifiya. Rabbi Allah jikan Malam Ali mai sharifiya jarumi a fagen begen manzo da zara sidiya. Kullu nafsin za'iqatul mauti, dukkan mai rai zai zamto mamaci, ko yana a farke ko a cikin bacci, sai dai kawai ya zama roƙon rahama ga mai da shiriya. Ya Rasulu ka karɓi masoyinka mai ƙaunar faɗi matsokarka, mai biyayya ga duk umarninka, burin shi ya zamto sirikinka mai sharifiya. Rabbi Allah jikan Malam Ali mai sharifiya jarumi a fagen begen manzo da zara sidiya. Yan da'iratin shurafa suna addu'a, bi Allah ka sa yayyo sa'a, dan girman wanda bai da sa'a. Yusuf na annabi yayi ta'ziyar mai sharifiya. Dan Abdika ba a yau ni ma na zo, zan yi yabo a gurin mai yaban manzo. Allahu domin isar ahalin manzo, ka ji kan maulaya Imam Aliyu mai sharifiya. Rabbi Allah jikan Malam Ali mai sharifiya jarumi a fagen begen manzo da zara sidiya. Magashin sa maulaya waliyillah, garkuwar Aliyu mai kau da aduwullah, jika gaɗa har rasulu adubillah, da shugaban kudda mu masoya manzo mai gaskiya. Ya sidi abban malanka ya ƙuri, da rashin sa malan Ali mai haƙuri, malan dai maka kyawun albishiri, ka rike ahalil baitin manzo masu gaskiya. Rabbi Allah jikan Malam Ali mai sharifiya jarumi a fagen begen manzo da zara sidiya. Har na tuno lokacin da ya ce da ni, Malam Muhammad rike ahalin gwani, a rayuwar ka za kai kyawun gani. Allah ina roƙo ka da ƙaunar zara sidiya. A al'umma
sai a karo haƙuri. Malam ya tafi can gurin manzo bashari, si da abban malam a karo haƙuri. Idris ya shayar da mu ƙaunar Zara Gimbiya. Rabbi Allah jikan Malam Ali mai sharifiya jarumi a fagen begen manzo da Zara Sidi. Farko da sunan ka sarki ya Allah, ka taimaka mini sarki ya Allah, mai kira abu hanyoyin Allah, mutuwa kuma ita yi gaggawa da mai imaniya. Rabbi Allah ka ninka salatinka a gun musa da fara su da macecinka, har Ali haɗa jikokinsa wanda shi ne isar da sakonsa da mai imamiya. Rabbi Allah jikan Malam Ali mai sharifiya jarumi a fagen begen manzo da Zara Sidiya. Wane ne shak mai sharifiya, mai yabo ne gun Zara Sidiya, Allahu sada shi da rahama dan girman da shugaba dan na nasibiya. Wane ne ya tsaro ta'aziyya, Abdullahi Adamu ni ne ta roƙo na agun sarki Allah, ya Allah ka sashi a aljanna dan girman sharifiya. Rabbi Allah jikan Malam Ali mai sharifiya jarumi a fagen begen manzo da Zara Sidiya. Ya Allah kalikin nan da bai da kishiya, na roƙo gare kai dan girman Zara Sidiya. Haskaka kabari na shewali mai sharifiya, dan girman Imam Ali sadauki guda daya. Tabbas mun rashi na babban gwarzo a da'ira, Shaka Ali mai sharifiya mai san Zara dahira. Allah ka ji kan masoyi ga 'yan madahira, mun yi rashin da zuciyar mu ba ta kasa yuriya. Rabbi Allah jikan Malam Ali mai sharifiya jarumi a fagen begen manzo da Zara Sidiya. Daira to sharafa ta an cewa mun fito duka, domin ta'aziyar masoyin ɗa mai maka, wanda yake biyayya ga 'ya'yan shugaba duka. A halinsa rabbana Allah ka ba su juriya. Na zo gunku a hali na gidan mai sharifiya, zan ta'aziyya gare ku rabbi ya kare juriya. Kabir addawo mai yabo a gurin Zara Sufiya, da ta'aziyyar gare ku rabbi ya kare juriya. Rabbi Allah jikan Malam Ali mai sharifiya jarumi a fagen begen manzo da Zara Sidiya. Allah da ranar na ji an kace Malam Ali ya rasu sai na firgice, na kai shiru nai salati sai na ce, ya ilahi jikan Malam Ali mai sharifiya. Ta'aziyya nake yi wa ahali, sai da Habibal ba matar Ali, si da Abba da Zara diyar Ali, Batul Quraisha Siddiqa Haidar Ali, Sidi Mabaruka Muhsin Kausara mai sunan sharifiya.
ta'aziyya daga bakin da'iratu shurafawa Ansarar Mustapha da ke Ancau. Karkashin jagorancin 'yan da'iratu shurafa da ke Ancau. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa amin. Rabbi Allah jikan Malam Ali mai sharifiya jarumi a fagen begen manzo da zara siniya. Ya ilahi da da musu haƙuri, dan Fatima kaka gumba kiri, ɗalibansa da da musu haƙuri, kamar sarki mun zalwa ziyada mai begen sharifiya. Ya kusa ta ta'aziyya muke, Malam Barista ta'aziyya muke, Yagshan Mawilu ta'aziyya muke, da duka sauran 'yan da'ira da safina masoya sharifiya. Rabbi Allah jikan Malam Ali mai sharifiya jarumi a fagen begen manzo da zara siniya. Abdul Jabbar amini gunsa ne, Al'alawi ya amini gunsa ne, Musa na dala amini gunsa ne, Malam Yunusa amini gunsa ne, masoyin sharifiya. Mukaddiman Ancau ta'aziyya suke, Malam Musa Ancau ta'aziyya yake, Yan Idris Tela ta'aziyya yake, Yan Bashari shi ma ta'aziyya yake, ni ma Rabil mun kai la ta'aziyya nake. Rabbi sarki jikan Malam Ali mai sharifiya. Rabbi Allah jikan Malam Ali mai sharifiya jarumi a fagen begen manzo da zara siniya. Ni da suna Rabi makagina, taimaka mini Rabi makagina, san yabo a wajen kuma shehina, malami masanin Allah gwani mai sharifiya. Ya ilahi kaninka salatinka wajen musu da fara sole ma'aikinka, ni ne ya isar da sakon mai daraja, alihi aka za'ar matansa da mai sharifiya. Rabbi Allah jikan Malam Ali mai sharifiya jarumi a fagen begen manzo da zara siniya. Yan uwana inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, yan uwana sai mu da hakuri, mutuwa ta ɗauke shehina mai sharifiya. Kulle na bisin za'ikatul mauti, dukkanin wani mai rai zai kare, sai fade ya zama roƙon rama. Allah gwani kuma mun roƙe ka gaje dan mai sharifi. Rabbi Allah jikan Malam Ali mai sharifiya jarumi a fagen begen manzo da zara siniya. Ranar Laraba kuma mun yi rashi, a garin Kano kuma lallai mun yi rashi, mun yi rashin kuma ai bawan Allah, ruwan warure kuma mun yi rashi mai sharifiya. Ranar Alhamis an yi jana'iza, ranar makabarta duka an taro,
haka ma wajen sallah daga an taro wasu na kuka wasu na addu'a Allah ya ji mai sharifiya. Rabbi Allah jikan Malam Ali mai sharifiya jarumi a fagen begen manzo da zara siniya. Ya ilahi ka gafarta masa, ya ilahi ka yi masa rama, ya ilahi ka yi masa afuwa, ya ilahi ka yi masa afuwa mai sharifiya. Waye ya yi baitin na sunansa Adamu ɗan Aicau, mai yabo fa ake ta kira na kwarai. Rabbana ka ji kan bawan Allah mai sharifiya. Rabbi Allah jikan Malam Ali mai sharifiya jarumi a fagen begen manzo da zara siniya. Rabbi Allah jikan Malam Ali mai sharifiya jarumi a fagen begen manzo da zara siniya. Rabbi Allah jikan Malam Ali mai sharifiya jarumi a fagen begen manzo da zara siniya. Da'irati Shurafa ANC TV ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shirye.